bakwai takwas tara goma mafi mishkila kuɗi fa sun cika har da la'ada ta naira miliyan 3 ko yarinya Allah muke albarka soyayya amma don Allah don annabi ka cika alƙawari da Allah ya riƙe amana. haba sumayya wannan abin fa yi wa kai ne ai na gaya miki da ni da Rabe tamfalwa da ƙani haka muke ko da wanda lokaci waye room service ne ba ma bukatar komai ai ba abin da muke da bukata to police ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un you are under arrest for blackmail. Ke kika kira su ko? To wallahi tallahi kin jawo kanki dan wallahi sai an rataye Rabe. Allah wallahi kin ji na ga miki. Sai kuma wallahi sai duniya ta ji abin da yi. Ni fa ba ruwana. Allah. Wallahi ba ni na kira su ba wallahi tallahi ban san waye kira su ba. Kun ga don Allah dan annabi ku yi haƙuri wannan dai ba mai laifi bane dan Allah ku yi haƙuri ku bane da shi kawai ku tafi ku kyale ni. Ki haƙuri Hajiya. Ba za mu iya dakatar da wannan aikin ba. International assignment. Amma ki sani cewa ko sisin ki ba zai ciwon kai ba. Kaga ni kama bari ba na son kuɗin amma ka bani da su dan Allah ku tafi. Sajan. Sami yanku. Mutane da dama suna tofa albarkacinsu akan wannan shiri mai dogon zango na labari na. Inda wasu mutane da dama suke ganin damar da ake bawa Baba Dan Audu a cikin shirin tana yin yawa. To kai ma dai idan kana da naka korafin dangane da wannan shiri mai dogon zango na labari na zaka iya ajiye mana naka a comment section. Ku daure ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Wabu Online TV.